Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general da 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da nagari na kuwa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jihar ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara. Wannan matashi da kuke gani, idan za ku iya tunawa, wato ranar 20 ga watan 3 na wannan shekara ta 2022 an yi mana wani kira na gaggawa akan cewa an ga wani yaro, wato almajiri, an cire masa ido kuma jini yana zuba. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun wani rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI ita da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sheka, wato CSP Alfa Muhammad, tare da ba su yi umarnin lalle a garzaya a je wannan wuri. Wanda aka je wannan wuri a unguwar Sheka, aka ɗauko wannan yaro da idansa na ɓangaren dama, wato alamun an cire shi sannan jini yana zuba. Sun garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda wato daga nan aka kwantar da shi. To a cikin ikon Allah, wato jiya ranar 29 ga wannan wata na 3 aka kai ga nasarar kama wannan matashi da kuke gani, wato da taimakon 'yan kwamiti na wannan unguwa. Haka zalika bayan an kama shi, ya tabbatar mana da cewa shi ne fa ya sa wuka ya cire idon wannan yaro, sannan kuma wata ce ta sa shi, ta ce ya kawo wannan ido za a yi masa wato laya ta ɓata da wannan ido. To gashi dai an ce waka bakin mai ita, gashi dai yanzu dai za ku ji daga misali bakin shi yaron. Tashi kai, tashi tsaye. To ba mu labari, me ya faru da kai? Me ya faru da kai? Ni ba abin da masa, kawai ina bakin. Da karfi? Ba abin da masa, ina bakin titi ne ya cire aike ni ne na je ne ya ji can bakin jeji, ni ne wai ya je ya cire min ido. Me ya ce zai baka? Abinci ya ce zai bani. Daga kan muga dan daga kan. To kun gani dai. To gashi dai wanda ake zargi zai mana bayanin wato duk abubuwan da suka faru. Kana ji na? Kana ji na? Yi min magana da karfi. Kana ji? Tashi tsaye. Waye wancan a zaune? Malam Hassan ne baba. Wannan na? Babana ne. Babanka ne? To ba mu labari, me sunanka? Isa. Isawa. Hassan. Shekarunka nawa? 17. Da karfi mana? 17. A ina kake da zama? Dan tsinke layiri ma Hamza. To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari me kai a kawo kana? Wani na kwakwalewa ido. Ina yake? Gashi nan. To ba mu labari tun farko ya aka yi? Tun farko yadda aka yi. Da karfi bana? Hauwa ce ta ce in kawo, za ta haɗa min laya ɓata. Na? Saboda tsaron da muke shiga jeji aikin gawayi. To ya aka yi har ka santa kuma ka ce ta je ta haɗa maka? Jikanta ne ya ce in je wajenta. Ya ce me? Ya ce in je wajenta tana bayarwa. Kai kuma sai kai yaya? Ni kuma da na je wajenta, ɗaya ne ya ce in dai bata bamba bata yi niyya ba. Ni kuma da na je wajenta ta ce za ta ba. To sai ta ce a yi me? Sai ta ce amma sai da idan mutum, kuma idan mutum yana da wahala sai da hanya, ko kuma mutum mai kuɗi ne shi ne zai samu. Ina jin ka, sai kai yaya kai kuma? Ni kuma ita ce min samu sai ta haɗa mu. Ni kuma to da na je na samu da na kawo. Ba mu labarin yadda ka samu din. Shi yaron a bakin titi na gan shi. Sai na kirawo shi, yana ce ya zo mu je in kasar ma Hamza zai mana aiki, za mu ba shi abinci, zai ɗebo ruwa. Ta shi ne sai na ja can tsallaken jima. A nan ne na cire mai idan. Da me ka cire idan? Da wuga. To ya kai da hannayensa? Daure su ne. Da me ka daure? Da tsimma. To kai wa ya ce maka ka je gunta tana ba da larabata? Shi jikan nata ne. Ina yake? Gashi nan. To matso kai ma. Kalli can baya, jiya bayan ka. Gaya mana me sunanka? Sani Abdulrahman. To ba mu labari, ka san wannan? Da karfi za ka yi magana. Me ya haɗa ku da shi? Haka ya ce min yanzu a ina yake ganin zai iya samun layar ƙasa. Shi ne na ce mai kaje gari wa duk wanda yake ba da maganin gargajiya, illa a samu. ce kamar wa, na ce ka je wajen auwa ka ji ko za a samu. Wajen wa? Auwa. Ina take?
ba ta san to shi ne sai ya je tun da ya je bai ce min yadda suka bai gaya min yadda suka yi da ita ba. to dama ka san shi ne Da na san shi ya kuke da shi abokina ne waye wancan a gefen ka gaisha babana ne. to zauna kana ji na ya kai da idan bayan ka ciro idan ita na je na kai mata sai ta ce to in ba da 500 a yi kaɗin makauniya to ni kuma a lokacin ban da kuɗi sai na ce mata yana na samu ta ce in je in yi masa ajiya mai kyau ni kuma ban san yadda zan ajiye shi bai na samu ɗin ma na sa a cikin ruwa to kwana 4 na samu 500 ɗin nan ɗauko in kawo mata yana taron ma ya da gargajiya a ruwa. Me da gargaje? Shi idan. A me ka sa shi lokacin da ka ciro shi? A cikin da na naɗe shi a tsammaye na sa shi a jarka. A jarka? Wace irin jarka? Jarka dai karama haka ta lemu. To kai kake jin wannan abin da ka aikata? Me yasa kake neman layar bata? Saboda man ta ce za ta ban maganin tsari to da na mata bayanin yanda jejin yake shine ta shi. Wane jeji ne? Jejin Bauchi. Me kuke a can? Aikin ego gawayi muke. To kafin wannan lokacin ka taɓa zuwa gunta neman magani? A'a. To. Me sunan ki mana magana da ƙarfi? Fure Sayyada Fure. Na'am? Sayyada Fure da. Shekarun ki nawa? 100. 100? To kin ji abin da ya faɗa? Ƙarya ake mu. Na'am? Ƙarya ake mu. To ya aka yi? Na ba shi magani na sanyi da ishe kakarsa tana bayarwa na bashi ƙudaddaji ne ya fito ma a bakinsa da jikinsa na bashi abin da na sani kenan shi ma abin da ya sani kenan amma wajen langa ido bai sani ba shi wancan bai sani ba ni ma kuma ban sani ba abin da na sani kenan na ba a yanzu ma in ka je gurin ɗakin uwarsa zaka ga maganin a jiki to maganar wannan ido da yace wai kin ce a ba zaki ba na ni ban san wannan zance ba ya jikoki na wajen 50 ne in kwakuli nasu mana in kwakulin nasu mana zan tura shi kwakulo to shi wancan na farkon da ya magana ya kuke da shi wancan na farkon wanne jika na ne jikan ki ne jika na ne to ai kin ji kuma shi ya tura ya gaya masa cewa kina bada ito ai gani an baiwa dan uwansa shi ma ya sha da kudalajin suka fito Allah ya bada ahuwa shine to ai kin ji su maganar layar bata aka ce a zo wurin a ba maka zancen layar bata ba ko ya maka zancen layar bata kin kai shekara nawa kina bada irin wannan taimako wannan na kai shekara 20 ma wani irin maganin nuka ke kike bayarwa da na shawara ina kamun kai ina kamun hakarkari in ba su idan mutum ma ina ba shi to alhamdulillahi kamar yadda kuka ji dai wannan matashin ya faɗa yanzu haka dai yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan Banfai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da sunan kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci saboda haka al'umma ana kula sosai ana kiyayewa musamman in an ga mutane da ƙananan yara sun ja su za su yi wasu wurare da su a sa ido duk wani motsi ko hanzari da aka gari ba a yarda da shi ba a yi kokari wato a sanar da 'yan sanda ko kuma a tare mutane a tambaye su kaga wannan da zai aikata wannan aika sai da ya dauki yaron wato daga inda mutane suke kai shi wani guri daban ya daure shi sannan ya sa wuka saboda rashin imani wato ya ciro idan to Allah dai ya bashi lafiya kuma Allah ya sauke sannan ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu daga wato sharrin su muna amfani da wannan dama mu sanar da al'ummar jihar Kano akan cewa kamar yadda kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI ya ba da umarni ba wai daga kafa duk wanda ya ce a jihar Kano ba za a zauna lafiya ba to ba za mu taɓa bashi ya zauna lafiya ba duk kuma ba su san cewa suna so su ga ba ma ci gaba wannan aikin to Allah ya fi su kuma insha Allah ko me suke da shi ko me suke faɗa akan mu za mu ci gaba da aiki ba za mu kalli ko abu aikin za mu sa insha Allah kuma addu'o'inku a kowane lokaci suna tasiri kuma Allah yana ba mu sa akan irin waɗannan mutane mun gode